to da haka wannan shine babban musibar da yanzu ta dirka ko Kano. Yan bid'a da suka sun kasa baiwa ahlus sunna dalili sai suka yi alayan da yan shi'a wai dan a musguna wa sunna. Su kuma yan shi'a ga matsayin su mun san ku masu bid'a ta maulidi yan bid'a ne ko shakka babu, amma kun fi sauki a wurin mu sama da yan shi'a dan ku muna itikadin musulmai ne ku. Da haka ma muke cewa in ɗayan ku ya tsaya zaɓe a zaɓe shi, amma a wurin ɗan shi a arne ne. Sannan kuma ku da kuke da'awar kuna son annabi, sannan wani yana zagin iyalan gidan annabin ku kuma kuna tare da shi, wannan ya nuna san ku da annabi ya zama gaske ko ya zama ƙarya? Wannan ya nuna a ƙarya, domin matin ɗin da aka yi kwanakin nan da suka wuce na ranar maulidi kowa ya san kan titi aka fito. Idan kana tafiya sahun gaba za a ga mutane da hoton Iniya. Sannan kuma baya ga masu bandiri, idan an jima ga masu jita, idan an jima ga masu jesi rigar yan kwallo ta Brazil, duk a ciki wanda ko maulidi ake wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ba ku jin kunya wannan takudan ku nuna wa annabi ku ce ga al'ummar da muka taro maka? Ko shakka babu da yawa daga cikin matasa an ribanci jahilcin su ne da addini. Wallahi kullum ina gaskata mabiya waɗanda suke son annabi sama da su shugabannin da suke da'awar son annabi, don su mabiyan galibin su da gaske suke yi, amma sun ɗauka malam wane mai rawani kaza ba zai musu karya ba, sun ɗauka malam wane mai wanda yake abu auri kaza ba zai musu karya ba, sun aminta da shi sai ba su addini a hukunci. Kuma har aka samu wani kangararre ya tafi gidan rediyo wai yana cewa duk wanda bai yi maulidi ba kafiri ne, dan wutar jahannama ne. To kaga inda banda jahilci yanzu abin da yake so ya ce mana da Abubakar da Umar da Usman da Ali da Imam Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Shehu Usman dan Fodiyo da Abdullahi da Gondo duk ɗan wuta ne, domin ku dubu su maulidi ba. Dan yace duk wanda bai maulidi ba dan wuta ne, kuma aka ba su fili a gidan rediyon Kano. Kuma kun ga yadda sharrin ya fara kunno kai, su ma freedom sun fara bude tashar su yan shi a masu zagin annabi a ba su tsawon minti 30 su tallata mummunar aqidar su ta zagin gidan annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa babu yanda za a yi rayuwar mutum ta yi albarka idan ya bada kowane irin goyon baya wajen yada da'awar da ta ci karo da abinda manzon Allah ya zo da shi. Ba yanda za a yi rayuwar mutum ta yi albarka idan ya ba da kowane irin goyon baya wajen yada wata manufa da ta ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna faɗa iyayen mu har mu kogaran mu jijiyar mu ta taji, waɗansu suna ganin cewa faɗa ne da tashin hankali. Idan ka ga abin da ƴan uwanka suke ciki ka ɗauka in suka mutu a wannan halin yaya za su gamu da ubangiji? Wannan shi ne abin da yake damu. Sannan wani ya je ya musu ƙarya, ya shiga rediyo, ya shiga talabijin, ya yi musu ƙarya da sunan malanta da sunan san annabi. Abin da muke faɗa, na faɗa a wancan satin, wannan satin zan sake maimaitawa. Ya ubangiji, da mu da muke kira zuwa ga tafarkin annabinka, muke kira zuwa ga sunnar annabinka, muke kira zuwa ga abi koyarwarsa, kar a ƙara kar a rage, da waɗanda suke ganin a iya yin biye-biye kuma a tsira, abu wancan kuma a tsira, da mu da muka ce waɗannan al'amurra bid'a ne ba koyarwar annabi bane, da su da suka ce san annabi ne gaske ne ba bid'a bane ba. Ya ubangiji duk wanda yake kan daidai Allah ka taimake shi, ya ubangiji duk wanda yake kan daidai Allah ka sa rayuwar albarka cikin rayuwarsa, ya ubangiji duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya ce Allah ka karya shi, ya ubangiji ka fallasa shi, ya ubangiji ka rusa gidansa. Idan sun isa su yan halal ne su faɗo nan a masallatan su juma'a mai zuwa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا